danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da kallon tashar AMZ Arewa TV. Zan ba shi kulawa yadda ya kamata. Bari ma in sa in gani. Zoben masoyi. Lahiya. Wallahi. Ko in samu miki ruwa? Bari in samu miki ruwa. Me ana ke bida? Zobe na nake bida. Wai ɗauka mata zobe. To ga shi nan. Domin ka ɗauko su. Saboda wannan zobe. Aiki ta yi ko wuga. Wuga. Bai kamata a kai ki gaba wuga. Ni zaki mara. Duk da nake ba ta umari na ba. Gangabu. Ina so a ɗobe naman ta sala-sala. Ba dai naman ta sala-sala ba oga, sai dai kwando ko in ɗauko ta in kawo ta da kasan ane mara gwallayya. Aikin ka yayi kyau Langabu.
san me yasa ban bari ka mutu ba. Ina son ka rayu. Ba zan bari ka mutu ba. Saboda ban son gaba ga ta kare tsakanina da kai.